wato haɗa kai da maƙiyin shehu tijjani yana sa mutum ya rabu da shehu tijjani. Haɗa kai da maƙiyin shehu tijjani yana sa mutum ya rabu da shehu tijjani, ko bai yadda ba, ko baka yadda ba. In an ɗauke menene ya sunan abin nan da ake network, in an ɗauke service, kana riƙe da abin baya yi, kin riga an ɗauke service. Wa maimuniyatul muridi me yace ne, wa man yujalis mubqida shaykhi halak wa dhalla fi mahamihi wa fi harak. Duk wanda ya zama da maƙiyin shehu tijjani ba larura ba, ganin dama, a wannan ya halaka, ya bata cikin bace-bace, ya bata cikin duhu. li'annahu summun yasri qalbal muridina lizaka fadri. Domin zama da maƙiyin shehu tijjani wato abin nan ne, guba ne wanda yake, ba an ce idan mutum ya zauna wanda bai taɓa yin agana ba, in ya zauna da masu agana ya zai wai yana harbuwa ko wani ne, bola ne ko ibola in ka taɓa mutumin ma shi kenan ko. To haka in ka haɗa zama da maƙi shi haka zai maka a bola ɗin ko yanayi ɗayan agana ɗin. Umar jalis mamaki da shek halak. Duk wanda ya haɗa zama da maƙi shehu tijjani ya halaka. Wa dalla fi mahamihi, ya ɓata cikin ɓace-ɓacensa, wa fi halak da kuma cikin duhu. Li'annahu summun yasri, domin zama da shi dafi ne, yana naso ya kama kalbar muridi na zuciyar mai son shehu tijjani muridi. Lizaka, saboda haka fadiri ka sani fa, in ji maimuniyatul muridi. Saboda haka haƙiƙan nan tana da sharuɗa, wanda yake son ta ya bi ta da sharuɗanta, wanda sharuɗan suka yi masa nauyi ya ajiye musu kayansu, ya je ya samu wata wanda ba ta da irin wannan sharaɗi. Wannan mutum ya yi baƙar magana, cin zarafi wa shehu tijjani a kan sharaɗinsa na maganar ziyarar nan. To wanda ya haɗa kai da shi a can, hakika ya shiga haɗari. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana musuluncinmu da muka samu wajen annabi Muhammadu, ya kiyaye mana ɗariƙar mu da muka samu wajen shehu tijjani, ya kiyaye mana faidanmu da muka samu wajen shehu Ibrahim, ya kiyaye mana mutuncinmu da addininmu gaba ɗaya. Allah ya kiyaye mana kasar mu Najeriya, Allah ya kiyaye mana kasar mu Najeriya, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya karya kafirci, Allah ya taimaki musulunci, Allah ya karya zalunci ya taimaki adalci, Allah ya karya ƙarya ya taimaki gaskiya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Borno da Yobe da Adama da duk inda ake fitina. Allah kawo lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah kawo zaman lafiya a Suriya, Allah kawo zaman lafiya a Misra, Allah kawo zaman lafiya a Afirka ta tsakiya. Duk inda fitinu suke damun musulmi Allah ya yi mana albarka annabi sallallahu alaihi wasallam.